karsa ma abnormal. ya bi gaba ɗaya kane ne ka. Kai ni wallahi zan iya kidnapping ɗin aljani ma. Allah ba mutunci garan ba kai. Me zan gani can? Wannan shi ne dalilin da ya sa ake da zafi. Alƙur'an harka ta samu. DJ kuke kenan kuna tashiwa. Ai kuwa na gano hanya alƙur'an yana higa na je nisa ta. Wato kun sai dai ku ci ku ƙoshi ku kwanta ku je duk inda kuke so ku yi satar kowa abin da ya dame ku. Kai ni ba fa da ƙyaƙƙyar saboda ba ku tantirai. Ya yi aiko ne ma yau sai na sha ku kaɗan. Za ku taka ku tahe sosai ku yi DJ. Haiko don muku diya da Kur'an don muku diya bari ku ga yacce da ai. Yawwa wannan ce ƙofar higa gidan kenan. Bari mu gani ya kwaya bismillah Allah. Kai kaga wasu mazajen gwalagwalai a cikin ɗakin nan kuwa. Yawwa bari in ɗauko wannan jakar in sauri in fece kar su tarfa ni. Kan su ankara ya kwariya ba sa gani na ko. Ku taka sosai. Yawa sosai ku taka iya bari in fece ba sa gani na alhamdulillah. To ni in ban da abuna da newa aljanu sata idan suka rumfo ni ba. Anya kwanan je da wannan jakar gwalagwala sai dai kuma talauci ɗan abu ne. Anya zan je da jakar gwalagwala nan kai gaskiya kai bari in zauna dai in yi tunani in gani. God up.